All right, welcome back to my channel. Welcome back. Welcome back. How are you all doing? So this is a quick reaction to a post that is trending. It's trending for almost 24 hours now. And when you watch it, you understand why it's trending because this is Islamic leaders in northern Nigeria. When we tell you that Nigeria is totally different from each other, it's just like three different or four different countries, or three thereabouts, come together and pretend to be one country. You can see how determined Northerners are to make sure that they bring Islam to everybody. And that is the problem. Nigeria is supposed to be a secular state. Why am I saying this? They are holding Nigerian flag. For those some of you in the east or in the west who are Christian, you hug and respect Nigerian flag, right? And Fulanis are born in American flag. You holding this one, making you an enemy to America. Do you know what it means to burn flag? How will you feel if somebody burn Nigerian flag as a lover of Nigeria? How will you feel? No, just answer me. How will you feel? Will you see that as something funny? I don't understand because most of the things they said here is in Hausa language, which I don't understand anything there. But we're going to read one of the posts from the person that actually made this publication, because the person actually says something about it. We're going to go through it. But before then, please make sure you like the video. I want to know, your take on the video. Hit the like button and share it on many platforms of your choice. And make sure you subscribe to the channel, of course, if you are new. So somebody called Somto Chukwu. Somto Chukwu is the one that I'm gonna read this from his handle before we play the video though. I want you to understand what happened there before anything, because like I said, they spoke in Hausa language, and since it's in Hausa language, some of you that are watching that maybe you understand Hausa language, it will be of benefit to you. But for the sake of people like me who don't understand anything in Hausa language, I think we are going to rely our comment based on the write-up that follow the message, so that we are not going to miss anything. Do you understand? Now, just give me a moment. Let me bring it up on the screen. But before then, like I said, please make sure you like the video and subscribe to the channel. What you are seeing now is the so-called Islamic leaders from the north, from the northern part of Nigeria. They are the one protesting and gather people to protest. They are brag that they know that they're gonna do this and do that to America, and I don't know what's giving them that kind of mind that they believe they can handle America. I don't understand. Anyway, you can see it now on your screen. Tom Tochukwu said, "Buying of Christians in Nigeria, these bandit terrorists are our sons." Oh my goodness, that buying of Christians in Nigeria, quote, "These bandit terrorists are our sons, brothers, fathers, and uncles. We do not want anyone harmed or by them. We do not want anyone harmed or by. We oppose U.S. military intervention in Nigeria and reject President Trump's actions. Islamic leaders in the north, in northern Nigeria, gather protesters and address them, urging resistance against any move to eliminate the bandit." To eliminate the bandit. Do you understand that now? So when you say that these are state-sponsored, you get why. Remember, in Nigeria, you are not allowed to protest unless if you're not if you're Fulani or here, you can protest. Now they are protesting, burning flag, no challenge. You don't see anything, and American embassies, they are there. They are very reluctant. This world we are living sometimes is good to be tough in terms of resisting some of the things. Why do I say so? If Biafran protest, just as Sowore decided to protest for the reason of national America, we know what happened. Some people was arrested, and some injured. Just one day protest. But these people are here protesting
okay, against American to stop bandits. Then imagine if you are there to maybe to protest against. Have you seen Nigerians gather to protest against bandits, against Fulanis? No. If you do, tear gas and gun will follow it up because they are everywhere now, and they know that's why they are threatening any lives and properties, yapping nonsense every now and then. Like I said, I don't want it to be too long. Let's quickly go to the video itself so that you can watch it. And if you have anything to say, please remember the comment section is always on for you to, bring your own opinion to the event. Now, let's start from the beginning. Hear this. Idan ba ku manta ba, ƙasarsa ce ta jagoranci hari a ƙasar Vietnam shekaru da dama, wanda suka jefa musu nukiliya, kuma har yanzu a wasu sassa na Vietnam shuka ba ta fitowa ma a wuraren da suka jefa bom. Kuma su ne suka kai hari ƙasar Afghanistan. Shi ma tarihi ba zai manta da wannan ba. Su ne suka kai hari ƙasar Iraki. Tarihi ba zai manta da wannan ba. Ƙarƙashin kulawarsu ne Isra'ila take kai hare-hare a Siriya da Lebanon, wato ainihin da ma Misra wani ɓangarori na Masar. Ƙarƙashin kulawarsu ne Isra'ila ta kai hari ko take kai hari Falastino. Kuna da labarin kisan kiyashi wanda tarihi bai taɓa zuwa irinsa ba, wanda Isra'ila ƙarƙashin kulawar Amerika suka yi a ƙasar Gaza. To kwatsam a 'yan kwanakin nan ba sidi ba sadada, babu wani dalili da za a iya kallo, sai aka ji Donald Trump yana cewa zai kawo hari Najeriya. Har ma wasu na cewa Najeriya wace Najeriya ce? Najeriya da Trump yake da abokai da ma'aikatansa wanda suke masa biyayya 100%. Abin mamaki. Sai ya sake maimaitawa ya ce Najeriya ne wanda kuka sani. Wai dalilin da ya bayar wai shi ne ana kashe kiristoci. Aka ce ku tambaye shi ku ji, ko dai yana nufin ana kashe musulmi. Shi ne muka ce duk inda idan har za a ce an kashe kirista ɗaya a ƙasar nan, to kafin a kashe kirista ɗaya an kashe musulmi 100, in ma ba 1000 ba. Haka ne ko ba haka wani? Amma abin mamaki wannan tsinannen mutumin wai sai ya ce zai kawo wa Najeriya hari wai saboda ana kashe kiristoci. To mun gode Allah, kiristocin da muke zaune da su a nan ƙasar suna da hankali. Shi yasa ma irin raddin da suke masa ya nuna su sun san abin da suke yi. Yanzu kamar a wannan garin namu da albarka, yanzu don Allah wani irin dama ce ba a ba wa kirista ba. Kan fayyace. Yanzu shi ne suka yi shawara bari su kawo hari Najeriya, dama kuma gaske ne. Wato ainihin idan kana magana arzikin duniya kakaftinsa in ka raba shi da kashi ɗaya na Afirka. Kuma an ce Afirka Najeriya. All he's saying is talk. I don't know what he's saying. I want to show you where. Let me just drag it to where they burn the flag so that you understand why we say what we said. Because here that. Kuma waɗanda suke noma daga Afirka ake ɗiban mutane ana zuwa suna yin noma a can. Saboda haka baƙaƙen fata su ne. Amma zai zo ne musulmi, mu ne jaruman nan ƴaƴan Ali ɗan Abi Ɗalibu da Fatima. Mu ne jaruman nan ƴaƴan sahabbai da suka jajirce suka yaƙi azzalumai. Mu ne ƴaƴan ɗan Fodiyo. Kuma kun san tarihin ɗan Fodiyo. Mu ne ƴaƴan Imamu Khomeini. Mu ne ƴaƴan Allama Sayyid Ibrahim mutumin da sai da kuka yi musu kowane irin zalunci don yin suranda, amma yanzu da muku suranda ba. To mu ne ƴaƴansa. Saboda haka idan Trump ya gigin zuwa Najeriya, to wallahi sun masallahi za su fashi kashinsa. Sun san cewa ba duka Amerikawa ba ne suke goyon bayansa. Akwai waɗanda ba sa goyon bayansa. Mun sani. To wannan magana tamu ba da sauran Amerikawa muke ba. A'a, da irin su Donald Trump da sauran azzaluman irinsa. Ɗan jari hujja, to da su muke.
kuma ƙarshen su ya zo. Domin baka ga ma zaben da aka yi na New York ba an yi zaɓe a New York ba, to wanda ya lashe ya fi yawan jama'a, amma ya ranka da wa'annan tsofaffin da ƙasa. Saboda haka wannan muna sabuwar duniya ne, amma idan Donald Trump ko Donald Trump bai gane ba, to ya kawo hari Najeriya zai sha mamaki. Ya kawo harin Najeriya zai sha mamaki. Za mu ba shi mamaki ba. Za mu ba shi mamaki ba. Yanzu da Allah abinda ya rage mana kafin addu'a, wato wannan sinanniyar tutar ta ƙasar azzalumai. Sauran Amerikawa su yi haƙuri, Donald Trump ne ya jawo musu. Bai ya gaba. Sannan kuma wannan hoton nasa mai tsamman nan da wannan mai tsamman duk. Did you see that? How they step on American flag and raise the Nigerian flag? Donald Trump ne ya jawo musu. Bai ya gaba. Sannan kuma wannan hoton nasa mai tsamman nan da wannan mai tsamman duk wata nasa ne ko? To za mu babbaka musu wuta ne. Jama'a a babbaka musu wuta? Wannan tun daga duniya ke ko? To sannan kuma hoton babbar wutan ma tana nan. Saboda haka a janye wannan, a janye wannan. Sannan madaucin ko? Kai yayo nan fa. Alasan yayo nan. A tutan ma ya kamata a banka mata. Wannan fitowar da muka yi so mun taɓa ne. Akwai babbar fitowa da za a yi nan ba da jimawa ba. Za ku fito jama'a, za ku fito? In aka ce a sake fitowa za a fito? Wannan fadarar ce akwai babbar. In aka ce a sake fitowa za ku fito? Ko da akwai barazanar masu barazana za a fito? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Praise to America! Praise to America! Praise to Donald Trump! Ai mai turare na yaki. Allahu Akbar! Jiya musta dauka. Ba san zalunci. Trump ɗan ta'adda ne. Trump ɗan ta'adda ne. Ba ma san zalunci. Ba ma san zalunci. Ba ma san yaudara. Adalci muke so. Allahu Akbar. Allahu Akbar. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Mutuwa da yawa Yahudawa. Mutuwa Yahudawa. Mutuwa Yahudawa. Mutuwa Yahudawa. Allah ya tsire Yahudawa. Annabi ya tsire Yahudawa. Allah tsire Yahudawa. Mutuwa Yahudawa. Mutuwa Yahudawa. Mutuwa Yahudawa. Mutuwa da yawa Yahudawa. Mutuwa da yawa Yahudawa. Mutuwa da yawa Yahudawa. Dinan nan Allah Yahudawa. Dinan nan Allah Yahudawa. Dinan nan Allah Yahudawa. Burin su kisan musulmawa. Mutuwa. Burin su kisan musulmawa. Mutuwa da yawa. Mutuwa da yawa Mutuwa Yahudawa. Sai ku faɗi mutuwa. Sai ku faɗi mutuwa. Dinanin Allah. Burin su kisan musulmawa. Burin su kisan musulmawa. Mutuwa.
mutuwa mutuwa ko ka san Allah sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. All right, so I just want you to see it yourself and see how the whole thing happened. You know, I drive some part because I don't understand what I'm saying, but the most important thing is where there's, you know, where they said to step on American flag, how they bonded, how they bond, how they, you know, the caricature they made. And this is people who actually buy people in the past in Obibo because of Trump inauguration. The hatred is not here. And if you are one of those, you're a Christian and adding your voice, oh, don't America should not come. We are a sovereign nation. You need to check your brain because you have a very serious issue within yourself. Anyway, please make sure you like the video and share it widely so that you get Trump, to get American people. I believe they must have seen this, but share it widely. God bless you. Bye bye for now. Take care.